Assalamu alaikum wa rahmatullah. Last dan buzi dai shine sunana har yanzu. Kun san da me na karya yau? To ba koko bane, ba shayi bane, ba dumame bane. Dan wake ne muguwar ta jefa wannan shi. Da ta jefa sai ya kasance bata da gishiri, sai ta ake ni sayan gishiri. Tace in maza maza in janka mata gishiri. Kun san me ya faru da na je sayan gishirin? Wallahi da na je sai na zauna na bata lokaci a can. Ki ya guri fa, na bata miki lokaci. To wata magana ce ta tsaye da ni, sai naje na iske ana magana wata yar wani daga cikin makwabta tana da sikila da irin wahalar da ake sha, sai daya wani shi ma yazo siyayya ne, mu uku ne muka hade da mai kantin, shi kuma yana maganar wata yarinya, wani mutum wanda shi ma yan shi wajen guda biyu sikila. Sai nake ba su misali, akwai wacce na sani sun yi soyayya da wani, sai da ya kasance soyayya ta yi karfi, sai aka gano dukansu ASAS ne, kariya. To sai daga baya suka ce kai a hakura da auren nan, bayan wani lokaci suka ce nahi, ba zai yiwu ba. Suka zo saboda soyayya ta yi karfi, suka auren su ƴaƴan su kusan uku na farko, duk suka zo daga da sikila, ina ga bi ma sun mutu, ba ma san yanda ake ciki yanzu ba. Sai nake ƙara ba su labarin, na gani a social media kwanan nan wani aure ya zo satin auren ma, amma an soke auren saboda an gano da ma tar da za a aura da mijin da zai auren dukan su kariya ne. Sai me kanta yake tambaya, to kenan ita sikilan ma a jini take, za iya kamar gadanta? Nace abin da yake faruwa shine akwai abin da ake kira genotype a cikin jini. Shi genotype lafiyayyen jini shine wanda yake A da A harafi guda biyu ne. Idan ya kasance duka A ne, to kai lafiyayye ne. Amma ya kasance akwai sirki A da wani abun, ko ya zama S ko ya zama C ko wani abu makamancin haka, to ba lafiya kenan. Idan kuma ya kasance babu, kana da lafiya kenan, amma zaka iya haihuwa dan da yake da sikila idan ka auri mace wacce take da sirki irin ka. Idan ya kasance kuma duka ma babu iya din, to sikila kenan. Shine sai nake cewa kaga mu a tsari na irin mutane da suke kama a ce ƴan boko, idan kuka haifi ɗaya ko ɗa mai sikila, ba za a ce daga Allah ne kai tsaye ba, za a ce laifin ku ne. Sai mai kantin ya cika da mamaki, nace to abin da yake faruwa shine dan Allah sharifa ki shiru, abin da yake faruwa shine akan auna a gani ko mutun kariya ne ko ba kariya ba. In ka san kai kariya ne, ma'ana kana da sirki, to kakka sake ka auri mai sirki. Idan ka auri mai sirki, yiwuwar ku haifi ɗa mai sikila kaso ɗaya ne cikin hudu. Sai naga irin ba su fahimta ba, sai na musu misali, nace yanzu in ka jefa dan ludo, dan dice, yiwuwar ka samu shida, ai kaso ɗaya ne cikin takwas, tunda kwallon yana da fuska takwas. Amma zaka iya harbawa sau uku ma duka shida ta zo, za kuma harba sau 20 ma baka samu shida ko ɗaya.